to mutum uku ne a cikin kwankwasiya. Na ɗaya wanda bai san kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bi kawai yake makaho ne shi. Na biyu wanda yake da dukiya ya rasa me zai da ita sai ya shiga kwankwasiya ya ta kashewa ana hora shi. Na uku wanda ta gagari danginsu ba mai gaya mata ta ji to sai ta shiga kwankwasiya. To wannan mutum uku su ne kwankwasiya, hisa ake cewa kwankwasiya jirgin laka ba ki kai na gargaba. Sunusi Surajo in ka dawo za mu dawo. Mai girma Lamido ka kyale mu da waɗannan 'ya'yan agwagin, mu mun san yadda za mu yi da su. To jama'a assalamu alaikum. Da farko abin da yake tafa da ni, na zo ne na ɗan yi tsokaci akan maganar da shi mai girma abokin siyasa ta watan Sunusi Surajo Kwankwaso ya yi akan mai girma a distinguished senator Kawai Sumaila. Duk da idan ka dubi shekaru na haihuwa da halatayya za ka ga kusan kan muke daga kan shi sanatan abin da ya kawo Sunusi Surajo. To wani bayani da ya yi sai mai girma gwamna Lamido ya yi gyara a kai. To amma na ji jawabin shi Sunusi Surajo na cewa har yanzu yana nan akan bakansa. Lokacin da ake siyasar SDP, distinguished senator Kawai Sumaila yana wankin ko mota ko yana wanke ko wani something like that. To alhamdulillah tunda duk layi ne na sana'a, kuma dama duk wanda ya zo harkar karatun almajirci sai ya tsinci kansa a wajen koye uwar ɗaki wadda za ta koya mai sana'a, koye uban ɗaki wanda zai nuna masa wani abu, kuma duk malamai suna buƙatar haka. Amma abin da nake so na nuna mai, siyasar da Kawai Sumaila ya yi tun a baya ya riga Kwankwaso yi. Ya riga Kwankwaso? Ya riga Kwankwaso yin siyasar, kuma ɗaukaka ce kowa da yanayi da lokaci da Allah yake bashi. Wannan shine bambancin tsakanin Kawai Sumaila da shi sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu Kawai sai ya kafaɗa da Kwankwaso. Guda mene abin wani burgewa don kaiwa kaza tsarki. In yi kafaɗa da Kwankwaso sai me? Waye Kwankwason? Yaushe ya fara siyasar? Ai ba ƙi akai ba, ba ce akai ba. Ai duk abin da zaka zo ka faɗa, ka gane, ka bi doro na siyasa. Yanzu mai girma Lamido gyaran da yi, ai ya san waye Kawu, kuma ni na san waye Lamido. A lokacin da ana yin lalakati, ana yin santsi da tabo, ana PRB, sanda Rimi ya fita ko kafin ma ya fita, sanda ana yin taro, bana mantawa a 1978 ana yin campaign, bana mantawa a tsakiyar fage, dandalin fage muka zo taron PRP, lokacin katako ake bugawa a yi. Bana har yanzu ina ganin rukowar da Lamido ya mana ya zazzaunar da mu a gaba. Sannan har yanzu ina ganin Lamido sanda yake tara gashi ya sa hula ya karkata, har ya dinga yin wani fulatanci, min ma a wani jangardo ai waya ne ana dariya a lalakati. To duk a wannan rijim din siyasar da aka buga ina Kwankwason. Baka san shi ba a lokacin? In ma ɗaukaka to me yake? Ai PRP muka yi. Kuma duk wanda yake hidimta a PRP za mu san shi. Shi kuma da me yake yi? Shi a haka ma a da can ma ba yi da komai, yanzu yana da komai ba zai yi komai ba. Kamar ya yanzu ba zai komai ba? A ka san shi ya ce kamfani ne shi ba zai zo a harkar siyasa ya sa kuɗi ba. Amma ya yadda kai ka biyo bayansa ka ba da kuɗinka. Ka ci moriyar abin kuma. Me abincin moriya? Duk ba moriyar su Kawu suka ci bane. A Kawu can da aka ga balbela da farinta. Tun can Kawai Sumaila a Kano ta Kudu dama shi group A ne, kuma ya sha kada Kabiru Gaya a primary election, sai dai ana nuna masa abin da ya kawo guri gari bayi da daurin gindi sai na al'umma. Kuma da Allah ya kawo lokaci, ka san dama Bahaushe yayi gaskiya ce in ka toye man shanu, in lokaci zamani yake man shanu sai ka toya shi ma ba kanshi. Wai yanzu Aminu Maidawa Kawu bai yi gwari ba. Babu. Ai cikakke da ya koma APC nan. Shine ma ai to ai ne sannan ne ma yanzu ne ya koma jam'iyya ya ba kungiya. Ai da ba su fita sun koma jam'iyyar APC ba da shine suke cikin gwari tun da ana cewa Kwankwaso zai dawo APC. Yo kuma Allah na tuba, ai wuya ce me sa a buya bayan sirka. Kana ba wuri, tana ba wuri kana an samu. Idan Kwankwaso yana ji da siyasarsa, ya isa siyasarsa ta kai karansa ya kai tseko a faɗin tarayyar Najeriya. Ya dawo APC, in ya dawo masinjan jam'iyyar APC ba zai samu ba. Aminu Maidawa. To ai ni nake gaya maka, kuma muna APC. San shi fa an ce kwarkwasa ne. To yanzu muna da shelters, muna da fiya-fiya.
ba ma zuba muke za mu kibori ba, muna zuba ta tafi. Saboda yanzu bari faɗa ma da farko, idan yanzu ya dawo jam'iyyar APC a matsayin me ya dawo, a matsayinsa na Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, ɗan ƙungiyar Kwankwasiya, kuma ƙungiya ba ta tasiri a cikin jam'iyya. Kuma mu yanzu babu wanda zai shigo cikin jam'iyyar APC ko mun ɗaurin gindinsa daga sama har ƙasa ya sa mu sa wata ko jan hula ko farar kaza ko wani something like that. A'a, kai APC sak. Saboda haka Kawai Sumaila ba sa'an maganar bane, kuma Dr. Sala Lamido ina so dan Allah dan Annabi ka yi shiru da bakinka, ka daina irin magana wa'annan yan riba kafa suna sa baki a ciki. Saboda kaga shi yanzu Kawai Sumaila ko da can yana sadakar wake, amma mutumin da kaga akan wake an yi ɗebi ruwa an kai ruwa rana da shi, har mutum ya bar rayuwar shi, ko kuma baka ganin kiman mutane akan saboda wake, to Kawai Sumaila akan waken ma ɗiba yake ya bada. Kuma abin da muke so mu ƙara gaya wa mutane su gane, mutum uku ne a cikin Kwankwasiya. Duk sanda ka ga abu kayi postin an zage ka, ko an faɗa maka wata ban makama, ko malami ne kai, ko mai girma ne kai, ko gwamna, ko waye, duk wanda ka ji, to mutum uku ne a cikin Kwankwasiya. Na ɗaya, wanda bai san kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bi kawai yake makaho ne shi. Na biyu, wanda yake da dukiya ya rasa me zai da ita, sai ya shiga Kwankwasiya ya ta kashewa ana hora shi. Na uku, wanda ta gagari danginsu, ba mai gaya mata ta ji, to sai ta shiga Kwankwasiya. To wannan mutum uku su ne Kwankwasiya, hisa ake cewa Kwankwasiya jirgin laka ba ki kai na gargaba. Sunusi Surajo, in ka dawo za mu dawo. Mai girma Sala Lamido, ka kyale mu da waɗannan 'ya'yan agwagin, mu mun san yadda za mu yi da su. Kuma duk abin da yasa kaga muke gaya maka ce mai girma Sala Lamido je, ai mun fi so a zo gurin wai an ce da rago yau ba aiki, yace na fi son haka.